Tambayar ya kake ne, na ji bakin kowa yana kiran ya kake ne annabi. Tambayar ya kake ne, na ji bakin kowa yana kiran ya kake ne annabi. Tambayar ya kake ne, na ji bakin kowa yana kiran ya kake ne annabi. Rabi Allah masani, gani kai mun lamuni, zan yaban dan adinan, tunda kai ne kadai ka san masoyin ka gwanin ka Hamidu. Salati kare kayu ga shugaban mu kauyu, sahalinsa sahabbai, malamai da waliyai ka sa su a ciki ya Rabbi Majidu. Salam alaika ya shahid, sallama ga kai rashid, amsa min ya mashahud, ni fa kaunar ka ta sani sansanin ya kake ne annabi. Daga kai ne na daban, matsayinka na daban, dole in so na daban, daga ka zarce kowa yana kasanka masoyi Muhammadu. Dan uwa ka fahimtu, na su kara karatu, shi uba ga su bintu, ba kamar sakwarai har ga rabbana zarran sai akan hakan. Ko a sallah dole ne sai an sako su na shi ne, in kaɗi kai usuku ne, ni Bashir dole na tambaya na ce ya kake ne annabi. Kai laika ne, amsa daga gunka ne, sai aka kawo maka ne, mala'ika Jibril dole ne ya ce ya kake ne annabi. Na ji jifan da kai, Rabbi ya ce shi yayi, sannu mai kyan yanayi, na yi roƙon ka sanar da ni kawai ya kake ne annabi. Assalamu alaikum mai saurari, kana sauraron wannan kasida daga bakin dan uwanka Bashir Yusuf Haruna Balan, karkashin jagorancin madrasatul Jawul Ilmi Islamiyya da ke garin Balan, Kaba Local Government, Kano State. An buga wannan kasida ne a Teku Kilasi Studio da ke Diyaraba, Lagos State. Don neman karin bayani sai ka kira nomba waya kamar haka 081 038 400 99. Allah ubangiji ya kara mana kaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, a sha sauraro lafiya. Salati Rabbi yake ma har mala'ikun ma, annabawa duka ma, adaman zanni ma suna kiran ya kake ne annabi. Mai san ka dan aljanna ne, mai kinka kwaɗan wuta ne, kai nake so abadan, wanda bai da kai ina kira ya so kama aiki Muhammadu. Wata ya sauko ƙasa ne, shaidar ka yayo haka ne, ya shaida kai manzo ne, sannu mai kura nazarin mai nazari annabi. Ga damo yankai ke da sanka ne ayyafake, ya shaida kai manzo ne, tun makiyin ka na tabbata fa ya bata kuma bat annabi. Kai ka taso gawa ta zamdarai sannunawa, baiwarka tana da yawa, masanin ka dole ne kawai in ce Allah ne annabi.
har ɗa'ifa na ji jifanka suka yi naji dan ka ci abu ubangiji za a hallaka su sai ka ce a bar su ba su san ka bane. sannu abban faɗi ma baitoci nake yi ma ka yarda in ta yi ma. sannu masoyi ga kai bara yau zan yi ga kai nake yin yayi na rike ka masoyi ka taimaka in ganka Muhammadu. Ako da yaushe na tina da kai macecin raina sai na ji na kamu da kauna na yi roko a gare ka kada ka bari na masoyi Muhammadu. sunan shi da naka a haɗa Allahu ga Ahmadu karshen girma an hadu na yi roko a gare ku so da ƙaunar ku gare ni a gada. sanka nake yi mu bashari da sanka nake yin alfahari ƙara min duk nazari zan yaban ka masoyi a gane kai ne na daban Hamidu. Bashir Yusuf mai sanka rasuliyar da na ganka sannan karan kaunar ka ne ta yin begen ka bani sannan burge wani sai kai annabi. tambayar ya kake ne na ji bakin kowa yana kiran ya kake ne annabi. tambayar ya kake ne na ji bakin kowa yana kiran ya kake